Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri. Idan wannan shine shigowarka na farko, ka danna mana subscribing sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon abu zai sanar da kai. Hausawa dai sun yi gaskiya da suka ce, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Wannan gaskiya ne. Mu kan ba ma baran muke tunawa ba, bara waccar ce ma muke tunawa. Tabbas, mu kan banan ba ta yi mana kyau ba, sakamakon zaɓe na tumun dare da muka yi. Allah sarki, bawan Allah, gwamna, ɗan gaske, mai gaskiya, mai sanin ya kamata, mai kyautatawa, mai yi domin bunƙasa al'umma, wanda ya san kishin ƙasarsa kuma mai kishin ƙasar, wanda talaka ne kawai a gabansa. Da ba mu san haka ba sai yanzu bayan baya nan, amma dai yanzu mun fahimci gaskiya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ɗaukaka dukkanin al'amuransa a siyasance da ma kuma a addinance. Mai sauraro idan baka manta ba a baya, mun yi wani gwamna wanda ake ce da shi Malam Ibrahim Shekarau a jihar Kano. A lokacin mulkinsa ne dukkan lungu da saƙo kowa sai da ya san cewa wannan bawan Allah yana mulki, sannan kuma ya kwashi gara daga gare shi. Misali, shi ne gwamna na farko wanda yake rabon abinci a watan Ramadan. Idan ni na manta, na tabbata ma'aikatansa ba su manta ba. Malamin makaranta, har kuɗin ragon layya ake bashi bayan an bashi kuɗin gero na shan kunun watan Ramadana. Amma a yau kuwa fa, ɗan canjin nasa ake gutsurewa domin cika lalitar babba da jaka. To fa, wannan ya rage dai, shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Shin za mu zo mu bi wancan bawan Allah ne, ko kuma za mu ci gaba da yin makauniyar tafiya wanda ba mu san ina za mu shiga ba? Baya duhu, gaba duhu, tsakiya ma kuma duhu. Turƙa shi. To me mafitarmu kenan? Ni dai a ganina mafita ba ta wuce mu koma gurin wannan bawan Allah mu ba shi goyon baya domin ƙara samun waccar tagomashi da muka samu a baya. Na gode, sai mun haɗu a kashi na gaba.